auliyawan wane ba, Shehu Ahmad Zakina, ainihin labarina, Tijjaniya jigona, mai lata hannun barna, mai kusa abin so ne, yanzu gwara muka gane, mai ta nuna guda ne, shi ka gaskan gausi ne, Shek Muhammad Kati gari, ka zamo gwamnan su gari, na sanya maza da gari, ƙauna ya ci kwalta bari, yau na yan baida ne, kun fito karwi zaune, mun faɗa masa Allah ne, kanin barhaman ne, lazimi da wazifan ne, kuma zikirorin Allah ne, kun faɗa mana wanne ne, babu kyau mukan zane, wai ko kudiyayya ne, don kun gan mu muna zaune, muna ta girmama Allah ne, da annabinsa a baida ne, ba a ce muku tilas ba, sai kun shiga baidar ba, ba a yi wasa ba, Allah ba, gausu ba na rabo ne ba, ba na shashaye ne ba, ba na wawaye ne ba, babba bai zama yaro ba, hankali bai gane shi, ilimi bai tona. Allah sarki rabba, bai yi maka gefe ba, ni ban yi maka gefe ba, ai ba kai ba, salati kun taskarka, ainihin zati yarka, adide na sahabu saka, auliyawan wane ba, Shehu Ahmad Zakina, ainihin labarina, Tijjaniya jigona, mai lata hannun barna, mai kusa abin so ne, yanzu gwara muka gane, mai ta nuna guda ne, shi ka gaskan gausi ne, Shek Muhammad Kati gari, ka zamo gwamnan su gari, na sanya maza da gari, ƙauna ya ci kwalta bari, yau na yan baida ne, kun fito karwi zaune, mun faɗa masa Allah ne, kanin barhaman ne, lazimi da wazifan ne, kuma zikirorin Allah ne, kun faɗa mana wanne